Hello. Hi. Yeah, Shama. How are you? Oh, thank you very much. Haba, ne kuma na gode. Bayan na yi abin da zuciya na zabe. You know you're my actress. I need to know godiya da kai da hidima da yake. Duk da haka ya kamata miki godiya. Saboda irin ɗawainiya da kuma hidima da ke. Yanzu dai na tabbatar da cewa hankalinki a kwance ke saboda kina ganin tabbacin mafarkin da kike zai tabbata. Ma na daina shi na dai dan wani lokaci ne. Domin zarar mun bar aiki sai na dinga fara gaba kada wata da yarin ka ya kwace maka. Wanda ke da abinki babu wacce za ta kwace ni daga gare ki. Kamal. How? Kana tunanin za mu yi wata ba mu abu ba? I hate that day. Domin zarar ka yi jiran aka za ka zo ka samu wani da. Zaya, message. Magana na gama cewa bari mu je gaba ɗaya mun aje ta sai mu tafi. Ai nan gaba ma ba maganar nan ba komai ma sai ka ji da sun da gashi maganar ta kawo ma kwata ba ta ba. Kamal ya kamata a ce yanzu lokaci yayi ka kai manzalin da za ka yi umarni a yi ka kai manzalin da za ka yi umarni a bari. Abin da nake nufi ya kamata a ce yanzu kana da family, akwai wasu jama'a a ƙarƙashin ka. Haka ne, amma umma akwai 'yan shirye-shirye da tsare-tsare da nake yi. Saboda zahirin gaskiya ba na so a ce na zo miki da wani abu wadda ra'ayinki ba zai daidaita da hakan ba. Yawwa, ina so in zo miki da abin da duk lokacin da na zo da shi ke da kanki zaki murna. Baka bani amsar abin da na tambaye ka ba, sai ka ce min ai ina da ita na samu ko kuma mun shirya kyakkyawan magana gaya miki ne ban yi ba ko kuma ga 'yan malam wani. Wato umma ki haƙuri, akwai shirye-shirye da nake yi ne ban kammala ba. Lokacin da na kammala shirye-shiryen zan bayyana miki komai da komai ki. To Allah ya amsa, Allah ya sa a samu ta alkhairi abokiyar zama. A tsaya dai a kula dai da 'yan manya, ma'ana manya ba wai 'yar babban gida ko masu kuɗi ba, a 'yan dattijai masu tattaku. Ai ka gane me nake nufi. To Allah ya taimake ka. How do you expect that from? Ki ba ga wishi daban ne a cikin su mutane. Yeah, I know that. Kada ki ɗauke shi a matsayin wanda ba zai iya yaudaran ki ba. Ni ko na gan aka yafi dacewa because I trust him. Oh God. Chioma, kina da hankali fa. Because man is a man forever. Zai iya yaudare ki a kowane lokaci. Yes, of course, friend. And love is love forever. And I have a chance of getting married to him because I love him. Okay, ba dai ba haushe ba ne? 100%. Zaki zo zaki giya min a wata rana. Ina nan zaki giya min dai ba haushe ne. I know that, my friend. Zan wuce ana jira na. Zan tafi. Let me see you over. Okay.
za ka wuce? To Allah ya tsare, Allah kiyaye hanya sai ka dawo. Yawwa Hajiya Halima za su dawo so yau daga Lagos. Na san kana da sabgogi da yawa, ka je ka ɗauko su a tasha. Me za su zo yi? Biki gidan su Shatima. Wallahi suna ki ga min tun wani ba in zauna cikin shiri? Kai ne zafi, ka yi haƙuri. Za su zo ita da Halima. Saboda haka ko da ka gani flashin to sun yi so, don ka a tsaya ga ranar nan su je su ɓata lokaci a tasha. Dan Allah. Hadda Fati? Hadda Fati. To ba da sai na dawo. Ana kiyaye. Ya hanya Ni zan koma. Ya koma? Sannu ku da zuwa. Sannu a'a tsaya. Zo ki kai musu kaya ɗaki masa. Sannu kun sha hanya. Zauna mana ya zaki zauna a ƙasa. Kin sha hannun lullubi sai ka ce wata mata aure. Me haka? A'a. Ina gajiya ya gida. Lafiya lau ya hanya. Na gajiya ya gida. Lafiya lau amma dai kun makara. Hala mota ce ta miki tsiya a hanya. To ku zubo mata abinci dai. Wanji. Kamal, shi aure kanki kansa arziki. Baya bidar wani tarin dukiya ko wata wadata. Amma ga mai hankali shi ya san haka. Gaskiya ne kawai yake rike shi da amana. Shi yasa ai ni kana bana so in yi wasa da magana aure na da ciwo. Da na tabbata ciwo mata na san ka. Kuma za ku yi aure mai daraja wanda babu abin da zai iya raba shi sai mutuwa. Sai dan ko kai irin halin na kuna maza. A'a ba sai ka ce kai. A to dan na tabbata gaskiya yarinyar nan har ta musulunta iyayenta za su yi rabuwa da ita. Ka ko akwai matsala. Ai yanzu ma a halin da ake ciki akwai tangarda da ake samu. Kawai dai abin da kamata shine a rika taya mu da addu'a. Allah ya sa a dace. To ka gani abin da nake gaya mu dai kawai sai dai ka taimaka ka rike mana alƙawari. Kaga mun samu ta shiga addini. Bar. Kaga in kai haka ka shiga cikin waɗanda suka yi jihadi kamar yadda Allah ya bayani a cikin suratul Nisa'i aya ta 95. Bar. Zan ba mu. To Allah ya taimaka. Da haka yanzu za mu tafi wurin biki. To Allah ya sanya alkhairi. Allah sa kuma a watsa taro lafiya. Ai da ba dan ina babba kar in magana bi ba. Da na ce ku fasa tafiyan nan. To amma dai in an je gurin bikin nan aka gama dai hidima komai ya kamata dai mu yi wani. Tunda ba daga can za ku wuce din ba. Yawwa isa a kawo min gurasar nan taku wanda ake faɗa na Kano mai daɗin nan. Kake damu yar uwata ba dai gurasa ba? Zan sa a kawo miki na jakara mai kyau. Da gaske? Da gaske. To daukan musu jakunkunan mu je mai lafiya to Allah ya kai ku lafiya. A sha biki lafiya. Allah ya sanya alheri. Sai mun duwa. Muhammad Allah sanya alheri. Kawai za su ji da kyau da kyau. Mun gode. Allah kiyaye. Ba dai gurasa ba? Sai kun dawo yana waje yana ta jiran ku.
ka san cewa ban gaya ma wani abu ba. Umma ta ce fito da kai haba na Allah. wallahi hana ma na gaya wa shi ma kuma ta amince da. To amma ka gaya ummu kuwa? Ba na so ban gaya mata ba dai amma na san cewa in Allah da ai ba matsala. To amma gaskiya kamata a ce ta san ta koda sau 3 ne. Haka ne amma ina da wata hikima ne da nake da ita abin da sake nan ban gaya mata ba. Ta me fa? Na fi so idan na kai ta gabanta ta sani lokacin. To Allah ya taimaka. Bari mu fara addu'a tun daga yanzu. Amin. Amin amin. My princess, Alcabanis. Cool. You're my girl. Ki haɓe. Kin ji ko? Dan me ba zan yi baya ka bar ni ana mutane suna jin kallo na. To saboda me suke kallon ki? A? Dan kwalliya da nayi mana. Yanzu kina fushi da ni kenan. A ba, ai ba zan yi fushi da kai ba. Well, albishirinki. I have good news for you. Na dan bata lokaci ne saboda na zauna da umma muna an tattaunawa. Finally ta amince in yi aure. Ta ce in fito da yarinyar zan aura. So get ready. Gobe zan dauke ki zan kai ki gurin ta. Gana. Ka fito? Na shirya zan tafi. To, Allah ya bada sa. Allah ya tsare. To sai maganar surka ko? Yau za a kawo ta? Yanzu ma. Ai kin san da ke yau Lahadi. Ba aiki zan je ba so daga nan ma yanzu can zan je. Sai mu tautare da ita. To. Sai na dawo. Amma me kika tare da mata? Ai ba abinda ka ga mace muna ta fama fa a kicin. Har gurasa yau sai tashi. Ga kilishi ce. Ni da nake da babban bakuwa yau zan yi rancin surukata sabuwa kar a leda. To shike. Bari sai in je sai mu dawo. Abinda zai zaka tawo da su ɗan drinks haka. Su ne sun mana kada. Ya kamata a fita kunyar bakuwa. Ana kiyaye. Ki ɗauko wannan. Kwashe waɗannan a gyaggyara wuri a sa turaren wuta ko ina yanzu ana kwashe wannan girkin shi ke kar ta zo ta ga su zo da wuri kin san halin yayin ki da gagga kar su zo ƙara so ban fita kunya ba a gama abinci ba ki gyaggyara ko ina ki je wanka a canza kaya